lokacin da ina waka bara yi ba a bakwai biyu lahiya lo batar da shari'a bai kawo dace tsoho ba tunan hina wala ni ba wani wasa na sha zagi na ganu ne na sha addu'a na ga yassir na sha daure na ga tara albarka mugun ci daga gashi ina yi ban bari ba balan ta yanzu da Allah ya raga min ban ka ubari ne sai in mutuwa ta dauke da ina ga mai ba gaggama hassan ba ka bar shi wa za a ce ma dan mutane a'udzu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنانا مهدي شيهو أن نيجيريا هاي فبن جهر كتنا هنقد أكتي ما قوف سوري wannan ita ce fituwa ta 13 kuma ala kullu halin a koyaushe manufar wannan fituwa shine ta haska kama mutanen garin Katsina ta fadada musu tunaninsu ta ba su labarai masu sahihanci akan yadda ake gudanar da dukiyar su da amanar da aka ce an dauka a karkashin jam'iyya wadda ta shi zabe akan taken fada da cin hanci da rashawa yaki da cin hanci da rashawa da kuma rukun amana da inganta rayuwar mutane yau insha Allah muna da labaru masu damuwa kware da gaske masu tashin hankali kware da gaske masu tararrabe kware da gaske wanda zasu tilasta mutane su mai kansu tambayoyi da kansu shin wannan ita ce amanar da aka ce za a rike mu mutane shin wannan shine fada da zalunci da cin hanci da rashawa labarin da farko shine kwanaki nayi magana akan maganar scholarship aka turo jami'in scholarship ya buga labarai ina nan zuwa gare su nan gaba amma yanzu ina son shi ma wannan labarin da zan bada idan an isa a fito a ƙaryata ita dai scholarship ta 'yan makaranta ana bada ta ne ba a zangon primary ba ba a zangon secondary ba a zangon da ya wuce makarantun secondary ita karamar hukuma ita ce ke da hakkin karantarwa ta primary school ita kuma gwamnatin jiha hakkin secondary school zuwa sama amma sai ga abun mamaki ran 27 ga watan 9 shekara ta 2019 27 ga watan 9 shekara ta 2017 kudaden kananan hukumomi suna shiga daga gwamnatin tarayya sai aka bi a kwashe kowace karamar hukuma guda 34 sai aka dauki kudin su miliyan 4 da 322 da kobo 47 da naira 47 da kobo 21 miliyan 4 da 323 da naira 47 da kobo 21 aka dauka daga kowace karamar hukuma kananan hukumomi 34 na jihar Katsina menene musabbabin daukar su a narration din a dalilin aka bayar sai aka ce an dauke su ne a biya scholarship na dalibai 16,133 a zangon karatu na shekara ta 2019 da shekara ta 2020 a ina aka zuba su an zuba su a account number 10119658 a wani banki a bankin Zenith Bank ya suna account din sunan shi accountant general scholarship escrow account abin da kamata a fahimta anan shine na daidai
ba inda aka dora ma kananan hukumomi hakkin biyan scholarship na masu zuwa university ko polytechnic ko college education. Na biyu, idan aka diba kasafin kudin waɗannan kananan hukumomi na shekara 2019 babu wannan tsarin ba inda aka ce a bajet za a jira kudin scholarship. Na uku, scholarship board tana da account inta. Me yasa ba a zuba kudin nan a cikin account din scholarship board ba? Aka ta aka zuba shi a cikin account din accountant general scholarship escrow account. Cikin wannan watan shekara kuma 11 ga watan 5 shekara ta 2020 shi ma an sake cire kudi. Idan mu koma baya wannan kudi na shekara 2019 idan ka cire wannan in ka kirga wannan kudi miliyan 4 da 300 da 23 da naira 47 da kuma 21 idan kai sau 34 yawan adadin local government din mu abinda aka cire a September 2019 27 ga wata an cire miliyan 146 da 983 da naira 605 da kuma 14 a shekara ta 2020 kwana-kwanan nan 11 ga watan Mai an sake cire kudi miliyan 3 da 745 da naira 704 da kuma 42 shi ma idan kai sau 34 an cire miliyan 127 da 353 da naira 950 da kuma 28 shi ma menene dalilin sa shi ma wai an cire na za a biya dalibai 16,133 a zangon karatu na shekara ta 2019-2020. Idan ka tara wannan kudade na September 2019 da May 2020 abinda aka cire daga asusun ajiya na kananan hukumomi 34 dake jihar Katsina an cire kudi miliyan 274 da naira 337 da naira 555 da kobo 42 dukkan waɗannan kudaden ba sa cikin kasafin kudi na kananan hukumomi na shekara 2019 da kuma shekara 2020 wannan kudi aka cire kudi ne na jini kudi ne na haramun kudi ne na cuta abun ban mamaki ma maimakon ma cutar ta rugo a sa kudin a cikin account din scholarship sai aka dauki kudin aka sa a cikin accountant general scholarship escrow account wanda ke Zenith Bank mai lamba 1011965588. Wai wannan shine ake ce mu mulki irin na riƙon amana mulki na yaƙi da fada da cin hanci da rashawa ba cin amana da ta wuce wannan kudaden nan kudade ne na kananan hukumomi waɗanda suke kusa da mutane masu rage mutane raɗaɗi wannan na daga cikin dalilan da yasa talauci yayi katutu a kananan hukumomi kananan hukumomi su ne ke kusa da mutane su ne idan mataka ta samu matsalar asibiti a ruga a taimake ka in ka samu lalura ta wajen zama ya faɗi a taimake ka duk larurorin talakawa wanda ba su iya ganin gwamna ba su iya ganin mataimakin gwamna ba su iya ganin sakataren gwamnati ba su iya ganin commissioner nan suke zuwa su tare a kananan hukumomi a taimaka mai 10,000 mai 20,000 mai 30,000 to wannan ya gagara dan yau babu wata local government babu ita in kuma akwai ta ina so in sani wanda ke kashe kosisun kobo albashi ma ba su ke yi ba sai dai kaga albashinka hatta chairman sai dai ga albashin shi in karshen wata yayi abinda ake ba su overhead cost din su ko takardun yin aiki cikin ɗakin office ba su da shi wannan ita ce rayuwar local government waso so ake yi da dukiyar su idan sun shigo misalin waso san da ake yi shine ka samu kuraye guda 10 a cikin daji sun kwana 10 suna jin yunwa ba su ci komai ba suna fadawa wani wuri sai su ga katansa
ya mutu ya zama mushe ka kaddara irin cin da zasu mai ci irin nan yuwa haka ake waso san dukiyar kananan hukumomi a jihar Katsina wannan scholarship kenan ina kalubalantan accountant general na jihar Katsina ina kalubalantan dukkan jami'an scholarship ina kalubalantan gwamnatin jihar Katsina sakataren gwamnatin jihar Katsina da mataimakin gwamna su fito su ce ba a cire wannan kuɗin ba a rane kun da aka ce an cire ba a zuba su a cikin wani asusun ba a ran da aka ce an zuba kuma ba suna account da aka zuba kenan ba ina nan ina jira a bani ansa kamar yadda aka saba ba da ansa na biyu shi ma labari ne mara dadi da yawa sai ka zabi wakilin nan kafin ka zabe shi sai ya gaya maka Allah annabi amrin azim yayi ma rantsuwa yayi ma alƙawari cewa wallahi zai je ya wakilce ka amma takaddu da yawa dake hannu tabbatattu ba sharri ciki ba ƙarya sun nuna cewa wallahi wakilan nan akasarin su ƙarya suke ba su wakilka kowa illa wakilka kansu wai bayan duk an gama zalunta kananan hukumomi sai a dawo duk wani shugaban karamar hukuma kuma shugabannin karamar hukumomin Najeriya Kaduna jihar Katsina 34 kuna ji na duk wanda ya je ya kare kasafin kuɗin sa na wannan shekara 2020 budget defense duk wanda yaje ne saboda an riga an anshi cin hancin budget din sa an baiwa majalisar jihar Katsina cin hanci da toshiyar baki kuɗi na haramun daga asusun kananan hukumomi na ajiya guda 34 kowace karamar hukuma sai da ta baiwa jihar Katsina majalisar jihar Katsina miliyan 1,029 da naira 411 da kobo 77 kafin su je su kare kasafin kuɗin su na shekara 2020 wato kariyar budget din su a gaban majalisa kowannen su kafin ya je wannan kariyan sai da aka baiwa majalisar jihar Katsina aka bata wannan kuɗi miliyan 1,029 da naira 411 da kobo 77 sau 34 saboda haka majalisa ta tashi da kuɗi miliyan 35 da kobo 18 daga kananan hukumomi 34 na jihar Katsina wannan kuɗin an zuba su a cikin account din majalisa wanda ke bankin Keystone mai lamba kamar haka 1,00,1,1,5,3,5,6 abin mamaki shine wannan kuɗin cin hancin da aka bayar da toshiyar baki idan ka diba kuma kasafin kuɗin da suka zo karewa babu wannan kuɗin a cikin kasafin kuɗin saboda ka shi kanshi an karya doka ta wannan kasafin kuɗi an cutar da mutanen da ke kananan hukumomi 34 an anshi kuɗin su ba a ka'ida ba an anshi kuɗin su ba ƙarƙashin doka ba an anshi kuɗin su an cutar da su kuɗin da ya kamata a share ma kananan hukumomi hawaye su aka doka aka ba majalisa cin hanci da toshiyar baki wai wannan sune shugabannin mutane a kananan hukumomi kuma wannan kaɗan ne daga cikin muguwar bannar da ake yi daga cikin dukiyar kananan hukumomi 34 a jihar Katsina wallahi lokuta masu zuwa nan gaba akwai abin da in na karanta muku wallahi duk wani wanda ke da alamar tausayi a zuciyarsa sai ya zubar da hawaye wa iyazu billah
labari na uku akan wannan zango shine algon kar ku manta kwanakin baya wata fitowa da nayi na ba ku labari inda shi kansa mai girma gwamna right honorable his excellency my brother Alhaji Aminu Bello Masari the executive governor of Katsina state ya rubuta takardaran 30 ran 23 ga watan 5 23 ga watan 9 shekara ta 2015 ya aika ma majalisa takarda cewa su bincika yana da sahihin labari cewa an dauki kuɗi fiye da biliyan 7 daga asusun ajiya na ma'aikatan kananan hukumomi da masarautu wanda ke Union Bank an dauka daga wannan asusun an zuba a cikin asusun algon majalisa ta bincika ta kai mai rahoto cewa lalle ta bincika abun nan gaskiya ne an kwashi kudin nan an sa account din algon fiye da biliyan 7 kuma suka masa ƙara cewa committee su ya binciko cewa akwai wasu miliyan 866 wanda su ma ya kamata a bi ba asun su sun bace amma abun mamaki sai majalisa nan ta kasa baiwa gwamnati shawarar komi bata ba shawara cewa abi ba asun kudin nan an anso su daga account din algon ba bata ba da shawara commissioner local government the permanent secretary din shi the director of finance din shi da sauran duk wanda ke da hannu a hukunta su a daure su daurin talala sai dai kai su ga gwamnati shawara daya ya kamata a rosa kananan hukumomin nan dama abin da yake so kenan tunda aka roga ga kananan hukumomin nan har yau ba karin zabe kadin ba to ga wata badakala ta algon din ta saki tahowa me tace badakalan 18 ga wannan wannan shek 18 ga watan uku 18 ga watan March 2020 kawai sai ga ya an cire kuɗi daga kowace ƙaramar hukuma nawa aka cire an cire miliyan 3,325 da naira 882 da kobo 36 daga kowace ƙaramar hukuma guda nawa sau 34 nawa ne total ɗin kuɗi 113,000,084 a ina aka zuba an zuba a account din algon wanda ke Sun Trust Bank mai lambar account 0000 1 0 3 1 0 an zuba musu wannan kuɗin wai menene amfanin zuba wannan kuɗin wai kuɗin registration ne na annual registration na membership na algon yaushe kuɗin kananan hukumomi su koma kuɗin biyan membership fee wannan kuwa ba cibiyar gwamnati ba ce algon ƙungiya ce mai zaman kanta in ka shiga ka shiga in ka fita ka fita ba lalle ba tilas ba dole pressure group ne if anything an ɗauki kuɗin talakawa kuɗin kananan hukumomi an zuba musu total abin da aka sa musu account ɗinsu miliyan 113 mutanen algon wannan kuɗin kuɗin haramun ne kuɗi ne na jini kuɗi ne na talakawa kuma Allah zai tambaye ku kuma a cikin kasafin kuɗi ma na wa'annan kananan hukumomi na wannan shekara wallahi babu wannan provision din babu wa'annan kuɗin wannan shine jagorancin da ake ma mutane a jihar Katsina kuma wannan shine ake so mutane su yi shiru kar su yi magana su koma magen ƙurya wanda ke maɓera marhabun maraba lale ta sa mace katifa ta sa mai filo ta sa mai gidan sauro ta rurruga shi yayi bacci da safe in ya tashi ta ce mashi sai anjima Allah ya sa ka dawo lafiya muna ƙara jiranka mai maka liyafa ta alheri wa raddallahu allazina kafaru bi ghayzihim lam yalanu khairan wa kafallahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan don lokacin da ina waka barayi ba a bakwai biyu lahira halau batta da shari'a bai Ita tso ba ta nan hina Wallahi ni ba halwa san Na sha zaji na ganu ne na sha addu'a na ga yassir na sha daure na ga tara albarka mugun ci daga gashi ina yi ban bari ba balanta yanzu da Allah ya raga min ban ka ubari ne sai in mutuwa ta dauke da ina ga mai bugan gangan mu hasan ba